Masu kallon mu a yau muna tare da ku a cikin unguwar Tajrish, ɗaya daga cikin muhimman unguwanni na birnin Tehran na ƙasar Iran. Wannan unguwa tana da tsawon tarihi. Akwai kuma kasuwa wadda ake sayar da abubuwa daban-daban wanda suke da alaƙa da tarihin Iran. A yau za mu kasance tare da ku a shagon sayar da magunguna na gargajiya waɗanda suke da alaƙa da ƙasar Iran ɗin da ma waɗanda ake kawo da ƙasashen ƙetare waɗanda suke da matuƙar muhimmanci wanda za mu nuna muku da kuma yadda ake amfani da su. Yau muna wannan wuri na shagon Bahari wanda shago ne na magungunan gargajiya, sai ku biya mu ga abin da yake ciki. سلام دکتر. سلام خانم دکتر. خسته نباشید. سلام خوب است دکتر. سلام باشه. خیلی ممنون. سلام با شما مزاحم شدیم. آره اومدیم ببینیم این اتریه شما چه دارید که توضیح بدیم به بینندگان ما. سلام باشه دکتر. سلامت باشه. خوش آمدید. سلام باشه. خیلی ممنون. masu kallon mu kamar yanda muka sanar da ku cewa a yau muna tare da ku ne a cikin shagon sayar da magunguna na gargajiya na Bahari wanda ɗaya ne daga cikin shaguna da suke cikin wannan unguwa ta Tajrish kamar da muka muku bayani. Kamar da kuma kuke gani ga magunguna nan daban-daban waɗanda suke dan na gargajiya ne waɗanda wasu an sanya su a cikin kwalabe da robobi kamar yadda za ku iya gani da sunayensu, wasu kuma a cikin ledoji da dai sauran abubuwa waɗanda ke kamar yadda za a iya ganin wannan bangare ga magunguna na ruwa waɗanda an sassanya su kamar yadda kuke gani a nan wurin wanda da sannu da za mu yi muku bayani kowane yadda yake da kuma yadda ake amfani da shi gwargwadon yadda lokaci ya ba mu hali. Sai a kasance tare da mu domin jin abubuwan da muke dauke da su a cikin wannan shago na magungunan gargajiya da kuma bayanin da za mu ji daga mai wannan wuri. ببخشید آقای دکتر اگه زحمتتون نیست برای ما یه توضیحاتی بدید راجع به بعضی از چیزهایی که مال خود ایرانی که ببینیم. مثلا اینجا خاک شیر رو داریم که خب تو ایران خیلی به وفور یافت میشه. مردم از این سال هاست که شربت درست میکنن میخورن. برای پاکسازی خون و پاکسازی کبد ازش استفاده میشه و یه گیاهی با طعم متعادل، نه گرمه نه سرده. درسته. همه گروه هم ازش استفاده میکنن. چیز خوب و سبکیه. درسته. اینجا مورینگا رو داریم، باز خیلی جای دنیا یافت میشه. اینم برای پاکسازی کبد استفاده میشه، لاغر میکنه، برای سیستم ایمنی خیلی خوبه. جدیدن افرادی که ورزش میکنن برای فیتنس و تناسب اندام هم خوب استفاده میکنن. این پودر مورینگا، اینم که خود برگ درختشه در واقع. بعد اینجا نمک آبی رو داریم که مختص ایرانه، فقط تو ایران پیدا میشه. abinda Dr. Bahari ya bayani akan shi wannan zogale ne wanda kuka sani akwai shi a nahiyar Afirka kuma a nan kasar Iran ma akwai shi. Wannan ganyen shi ne wanda aka riga aka busar, wannan kuma garin shi ne wanda ana amfani da shi a matsayin garin zogala. Wannan wanda ake samarwa a kasar Iran kenan. بله آقای دکتر. بله نمک آبی هست که خب فقط تو ایران پیدا میشه. توی دنیا خیلی چیز کمیاب و خاصیه. پتاسیم خیلی زیادش به رنگ آبی در میاد که خب ظاهرا فشار خون پایین میاره و برای افرادی که کمکاری تیروئید دارن از چه مناطقی پیدا میشه؟ بیشتر سمت کوههای سمنان و گرمسار استخراج میشه. بله درسته. گل سرخو داریم که خب ازش گلاب میگیرن توی ایران. خب گلاب هم که خیلی معروفه تو دنیا، روزواتر بهش میگن، مردم میشناسن. ازش هم شربت درست میکنن گلابو، یه داروی خیلی خوب و جامع تو طب قدیم ایران. بهش مرکب القوا میگن که خب هم برای بیماریهای سرد استفاده میشه هم بیماریهای گرم. خب یه ملین طبیعیه، یه داروی خیلی سبک و عمومیه. ازش مربا درست میکنن، شربت درست میکنن، تو دمنوش و چای‌ها استفاده میشه. اینم خب چیز خیلی پر استفاده و خوبیه. گل بنفشه رو اینجا داریم، باز تو ایران زیاده. وایولا فلاور که خب تبر خیلی خوبیه برای مشکلات سینه و سرفه و ریه و پاکسازی ریه استفاده میشه. و خب این هم یه سنتیه تو ایران. خب اسفند دود میکنن
اسفند با چیزای دیگه مثل کندور و اینا برای دفع انرژی منفی. خب تو خیلی جاهای دنیا از این کارا میکنن. گله یا چه هست این آقای دکتر؟ نه اسفنده، این خود اسفنده. این اسفند با این دونه های اسفند در واقع با چند نوع گل قاطی شده. همین گل سرخ توش، کندور، زاج، گلپر، تخم گشنیز دود میکنن. آره اینو میسوزونن برای پاکسازی محیط. یه باور قدیمیه، این کار انجام میدن. سماقو داریم، هم سماق قهوه‌ای هست تو ایران. فکر میکنم به ندرت جای دیگه دنیا سماق باشه. فکر شنیدم تو کانادا هم هست، حالا جاهای دیگر اطلاع ندارم. قرمزش که سمت شمال غرب ایرانه، سمت اردبیل و تبریز و آذربایجان و اینا پیدا میشه. سماق قهوه‌ای هم تو کوهستان‌های ایران همه جا، تو خراسان و تو همین تهران و اینا هست. چه فرقی میکنه آقای دکتر این ظاهرا آنتی اکسیدانش بیشتره، خواصش باید بیشتر و بهتر باشه. چیزی هم که تو کتابای قدیمی نوشتن. و هر دوش خب برای کاهش فشار خون و چربی و کاهش وزن و پاکسازی کبد و کاهش صفرای خون و اینا استفاده میشه. طبع سماق هم خب سرده. kamar yadda aka ji Dr. Bahari ya yi bayani, shi wannan samag ana samar da shi ne a ƙasar Iran. Kamar da ake ganin sanau'i guda biyu ne, akwai shi wannan da ake ganin shi mai ƙasa-ƙasa da kuma shi wannan jaɗin. To amma kamar yadda shi Dr. Bahari ya mana bayani, shi wannan jaɗin an fi amfani da shi saboda ya fi ƙarfi. Ana amfani da shi wajen narke kitse da kuma samar da yanayi na nishaɗi a jiki da kuma abubuwa daban-daban da yake na narkar da abinci da kuma ɓangaren zuciya ma yana da matuƙar amfani ga waɗanda suke da irin wannan matsala ɗin, da ma dai sauran abubuwa da yawa waɗanda ake amfani da shi a ƙasar Iran kamar yadda shi dakta ya mana bayani. این هم خود در واقع درخچه سماقه که خب جمع آوری شده، یعنی دون نشده شه، به این شکل خوشه‌ایه. آره این سماق قهوه‌ای. Wannan shine kamar yadda ake ganin cewa shine itacen nashi wanda an riga an busar da shi. Wannan kuma 'ya'yan shi ne, su ne aka sanya a cikin robobi guda biyu, kamar yadda gani akwai shi wannan mai ruwan ƙasa da kuma shi wannan jaɗin. Amma wannan shine asalin ganyen nashi da kuma itacen nashi wanda ake samar da shi. بله اینجا آویشن شیرازی رو داریم که خب تو ایران باز خیلی استفاده میشه، ازش شربت سرماخوردگی استفاده میشه. عربا فکر میکنن به اسم زعتر اینو میشناسن، باهاش ادویه درست میکنن. یه ادویه پرمصرف تو کشورهای جنوب خلیج فارس، تو کشورهای عربیه، خب خیلی ازش استفاده میشه. یه چاشنی غذاه و یک کمی این فشار خون بالا میبره. طبعش گرمه، برای یه آنتیبیوتیک گیاهیه. آنتیبیوتیک گیاهیه برای دفع مناطقی که این میکارن در ایران آقای دکتر. خب این مختص شیرازه، حالا جاهای دیگه هم اگر در میاد نزدیک به همونجا باید باشه. ولی خب معروف به آویشن شیرازه. آره تو استان فارسه. درست. حالا شاید جای دیگه هم کش میشه. kamar yadda dakta ya bayani, shi wannan za'atar wanda kasashen Larabawa suna amfani da shi, har wasu daga cikin kasashen Afirka suna amfani da shi, amma a kasar Iran ake samar da shi a yankin Shiraz, wanda ɗaya ne daga cikin sanannun yankuna na tarihi na kasar Iran, wanda da dama daga cikin masu kallon mu suna jin labarin birnin Shiraz. To daga can ake samar da wannan da kuma sauran yankuna wanda suke wannan yanki din, kamar yadda shi Dr. Bahari ya mana bayani. این الان ادویه زعتره که همین نوع آویشن رو با یه سری سبزیجات معطر با همین دونه سماق و کنجد پودر میکنن. حالا ظاهرا یکم روغن زیتون و اینا بهش میزنن. kamar yadda aka ji Dr. Bahari ya yi bayani, shi wannan shine za'atar din wanda muka nuna ganyen shi wanda ake samarwa a Shiraz. To amma a nan wurin an riga an maida shi ko da an nika shi, an sanya wasu abubuwa a cikin shi, an hada da sumak din da kuma riɗi, shine ya bada wannan. Ana amfani da shi a wurin abubuwa daban-daban da suka shafi abinci, wanda ƙasashen Larabawa sun san wannan, musamman ƙasashen Larabawa na yankin Khalij Fars suna amfani da shi, wanda kuma daga ƙasar Iran suke sayen shi, kuma ana sayar da shi da tsada a cikin yankunan nasu. To amma gashi nan a ƙasar Iran a ko ina ana samun shi, kuma mutane suna amfani da shi kamar yadda ake gani. این خب تخم کدوه که خب اینم تو ایران زیاده، هم ایرانی داره هم خارجی داره. این ایرانیشه. این بودادشه. خب اینم مغز دانه کدویه که خب خامه. اینم استفاده دارویی داره. خب زینک خیلی زیادی داره، برای درمان پروستات خیلی استفاده میشه. خب یه تنقلات هم هست مردم میخورن برای رشد
بچه‌ها بهشون میدن. تو عید نوروز هم که تو ایران به وفور استفاده میشه همه جای کشور. خیلی خوشمزه و خوش‌طعم هم هست. این چیزی حدود 1 کیلو میشه یا این نیم کیلوه. آره مثلا نیم کیلوه. یه داروی بیشتر برای پاکسازی مجاری ادراری. درسته. مدر در واقع. Kamar yadda Dr. Bahari ya bayani, shi wannan da kuke gani ba na abu bane, 'ya'yan kabewa ne. Kabewa duk da kuka sani ta gida. Ita ce aka kwakwara 'ya'yan nata aka busar da su kuma ake packaging ɗinta ake saidawa a irin waɗannan wurare da ake sayar da magunguna na gargajiya. Ita ɗin wannan kabewa ɗin ita ce aka fitar da gyaɗar da ke ciki aka tara ta a wuri guda kamar yadda kuke gani a nan wurin. Saboda haka 'ya'yan da suke ciki su ne nan wurin aka fitar. Idan mutum yana buƙata ba sai ya tsaya ɓarewa ba, sai ya ɗibi wannan kawai ya hambuɗa ya ci. Amfaninta yana da yawa. Ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ake amfani da 'ya'yan kabewa a kansu shine batun kansan nan ta prostate cancer. Wannan abin yana matuƙar amfani wajen kare mutum daga kamuwa da irin wannan cuta da kuma sauran matsaloli waɗanda suka shafi mafitsara, wanda kuma a nan ƙasar Iran baya ga magunguna da ake na asibiti da sauransu, to a magunguna na gargajiya kamar da kuke gani a wannan wuri an samar da irin wannan abu da duk sauran wurare na attari da ake kira attari wato shagon magungunan gargajiya a ƙasar Iran, to akwai irin wannan kamar da kuke gani. گل گاو زبون رو داریم که خب خیلی معروفه تو ایران، دمنوش خیلی خوب و خوش‌طعمیه. این ویژگی داره برای تقویت و پاکسازی قلب. آرام بخش خیلی خوبیه برای افرادی که استرس دارن، ترسیدن یا قلبشون به هر دلیلی ضعیف کار میکنه. این دارو خیلی خوبیه. آهن خیلی زیادی ظاهرا توشه و یک کمی فشار خون بالا میبره. اینایی که قدیم قش میکردن مثلا تو مراسم نمیدونم عزاداری و اینطور چیزا، افرادی هم که فشار خون دارن حتما اینو با لیمو استفاده میکنن که فشارشون بالا نره، براشون عوارض داشته باشه. kamar da kuke gani shi wannan fure wanda an busar da shi wanda suke ce mashi gobzabon, shi wato fure ne wanda ake amfani da shi a wurin abubuwa da dama waɗanda suke da matsala kamar yadda dakta ya bayani irin ta hawan jini, to suna amfani da wannan a haɗa shi da lemu a jiƙa shi a bashi ɗan lokaci sai a ɗauko shi a mayar da shi ruwan sha, wanda duk wanda yake da matsala ta hawan jini da ya yi amfani da wannan ko da jinin shi ya hau to nan take yanke zai sauka. Irin waɗannan abubuwa ɗin da dama akwai su a nan ƙasar Iran, kuma duk inda ake sayar da magunguna na gargajiya a cikin birnin Tehran da sauran birane na ƙasar Iran za a same shi da ma wasu abubuwa waɗanda suke kama da wannan waɗanda suke a shaguna irin waɗannan. زعفرون رو داریم که خب گرانترین ادویه دنیاه. بهترینش تو دنیا خب مسلما مال ایرانه. تو هند و کشورهای دیگه هم ظاهرا کش میشه که خب این عطر و بو رو نداره. با انواع معجون هم تو طب قدیم ساخته میشه، پودر میکنن توی عسل مثلا با چیزهای دیگه مثل دارچین و زنجبیل و گل سرخ و جدیداً با جنسینگ و چیزهای دیگه هم مخلوط میکنن. درسته. گردش خون رو بهتر میکنه، خون رسانی قلب به مغز رو بیشتر میکنه، برای حافظه خیلی خوبه. درسته. خب این در کدام مناطقی بیشتر میخورن زعفران آقای دکتر؟ مناطقی که این پلو میشه؟ خب مخصوصا توی ایران قطعا بهترینش مال خراسان، هوای خشکی داره اونجا، سمت قائنات و مشهد و تایباد و اینا، نیشابور مثلا. بهترینش که خب مسلما مال قائناته. kamar yadda kuke gani da kuma bayanin da shi Dr. Bahari yayi, wannan za'afaran ne. Za'afaran dai wanda aka sani, wanda ake amfani da shi a gida, amma za'afaran asalin shi dama na ƙasar Iran ne. Kuma ana amfani da shi a ɓangarori daban-daban. Ana amfani da shi a ɓangaren shayi ne ko kuma a cikin abinci, musamman ma dai a nan ƙasar Iran an fi amfani da shi a ɓangaren abinci kamar yadda muke ganin suna yi. Sannan kuma yana da amfani ɓangaren zuciya da ɓangaren shi kanshi narkar da abincin da ma ɓangaren abubuwa da suka shafi gyara jini da dai sauransu. Saboda haka kamar yadda kuke gani an sanya shi a cikin wannan wato akwati ɗan ƙarami kamar da kuke gani an gyara shi, an sanya har da wani ɗan turmi da ya taɓarya ta daka da kuma wani kofi wanda za a iya zubawa a sha a lokacin da aka tsara shi. Wannan
shine yanayin da suke tsara shi za'afaran a nan ƙasai, kuma haka ake sayar da shi a irin waɗannan shaguna a mafi yawan lokuta. Amma fa yana da tsada kamar yadda kuka sani. To har yanzu dai muna cikin wannan wuri da muke nuna muku irin waɗannan magunguna na gargajiya waɗanda ake samarwa a ƙasar Iran da kuma hanyoyin da ake amfani da su. A yanzu Dr. Buhari zai mana ƙarin bayani dangane da cinnamon wanda aka sani ko kuma kirfa, da yadda ake amfani da shi da nau'o'in da ke akwai a ƙasar Iran kamar yadda ake gani a wannan wurin zaka ga sana a gaban Dr. Buhari. آیا دکتر توضیح میدید راجع به همون دارچین ببینید؟ در مورد دارچین چند مدل دارچین وارد ایران میشه. خب تو ایران که اصلا ما کشت دارچین نداریم، درخت دارچین اینجا نیست. این دارچین از چین میاد، این یکی از ویتنام میاد، این یکی از هندوستان میاد که خب این خیلی کم هم میاد، نیستش. و هر سه اینا دارچین نیست در واقع. اینا گیاه کاسیاه. این یکی که خب این شکلیه، اینم که مثل همینه تقریبا خرد شده است، یه ذره فرق داره. این یکی هم که حالت لوله‌ای داره، منتها داخل لوله ها خالیه. یک گیاه دیگه است که از سریلانکا یا سیلان میاد، این دارچین اصل یا سینمن بهش میگن که خب حالا مثلا تو این واضح تره بهتون نشون بدم. این دارچین اصلیه، ببینید توش تو این لوله ها پره، در صورتی که این اینطوری خالیه. از اینجا بیشتر قابل تشخیصه. پس این کاسیا، این دارچین اصل یا سینمن. این کاسیا رو زیاده رویش ماده‌ای داره که خب خوب نیستش، ولی در حد کمش هزاران سال مردم میخورن، تو خیلی از داروها هم هستش، استفاده میکنن، مانعی نداره. این که بگیم سمی اصلا نخورین، نه، همچین چیزی نیستش. این هم طبع گرم داره، برای معده و کبد و قلب خوبه. همه گیاهایی که معطر هستن برای کبد و قلب، مخصوصا برای قلب، خب ویژگی دارن خوب. این دارچین اصل خدمتشون. haka ne. To kamar yadda aka ji dakta ya bayani, shi wannan cinnamon ana amfani da shi a bangarori daban-daban. Kamar yadda ya bayani nau'o'in su ga sanan wajen kusan kala 4 kenan wanda ya bayani. Baki ɗayan su kamar yadda ya ce shi wannan cinnamon yana da matukar muhimmanci ga duk wani abu wanda ya shafi matsalar zuciya, yana taimakawa matuka. Sannan kuma abin da ya shafi masassara, ana amfani da shi wurin maganin masassara. Wato lokacin da masassara ta rihe mutum, idan aka yi shayin shi ko kuma aka sanya shi a cikin ruwa ya dan jika zuwa wani lokaci aka ba mutum ya sha, to zai samu saukin jikin shi nan take yanke masassarar za ta sauka. Da ma sauran wasu ayyuka da fa'idoji da yake da su wanda ake amfani da shi a kansu, kamar da yadda shi dakta ya bayani. بله، اینجا باز زیره رو داریم که خب تو ایران خیلی معروفه و پر استفاده. مثلا توی پلو استفاده میکنن. این زیره سبزه، این زیره سیاهه. دوتاش مثلا توی خراسان کش میشه، سمت افغانستان و اینا میگن زیاده. ولی بهترین زیره کرمانی که خب ضرب المثل برای ساختن که زیره به کرمون میبری و اینا، برای لاغر شدن هم استفاده میشه. این هم طبع گرم و خشک داره و رطوبت‌های بدن رو در واقع همون بلغم رو دفع میکنه و لاغر میکنه. haka ne. To wannan abin da ake gani shine wato cumin kenan, wanda ana samar da shi a nan kasar Iran da kuma wasu kasashe da ke nan gefe kamar kasar Afghanistan, wanda ana amfani da shi kanshi wannan a bangaren maganin masassara, kuma ana amfani da shi a bangaren mura ma, wanda suke fama da mura kamar abin da ya shafi majina ta mutum yawa. To idan aka amfani da wannan aka shayin shi ko kuma aka jika shi da ruwa ko kuma aka sanya a cikin abinci, kamar da mafi yawan lokuta a kasar Iran wannan ana amfani da shi ne a cikin abinci, akan dan zuba shi kaɗan, za a ji ƙanshin shi da kuma wato ɗanɗanon shi, wanda tabbas Iraniyawa suna amfani da shi kuma yana da matuƙar amfani ga jikin ɗan adam kamar da yadda dakta yi mana bayani a kai. خب اینجا باز یه چیزی مثلا معجون طور بخوام بهتون نشون بدم. این یه معجون سنتی ایرانیه، بهش قوتو کرمانی ها میگن یا قاوود. ترکیب مثلا 40-45 تا گیاهه، ترکیب مغزا و گیاهه که ترکیب میکنن برای
رشد بچه‌ها بهشون میدن، برای کمخونی و پادرد و کمردرد و اینطور چیزا استفاده میشه. یه سری ترکیبای سنتی ایرانی هم هست که تو خب کتابا هست، مثل دمنوشه، در واقع دمنوشه مثلا برای پاکسازی ریه و برای تقویت اعصاب و اینا ترکیب میشه از چند تا گیاه که این مثلا ملینه، این گیاهایی که کبد رو شستشون میده، این گیاهایی که چربی و فشار رو پایین میاره. آره مثلا این واسه گیاهایی که معده رو تقویت میکنه. اینا رو مردم به عنوان دارو تو هفته مثلا اونایی که مشکل دارن متناسب با مشکلشون بعضیا استفاده میکنن، به جای چای و قهوه هم جنبه دارویی و پاکسازی کننده داره، هم خب برای مکمل درمان اون بیماری خب خیلی خوب کمک میکنه، سموم بدن دفع میکنه. خوبه. wannan kamar yadda shi dakta bayani dukkaninsu magunguna ne waɗanda ake samarwa daga tsirrai da furanni daban-daban, wanda dukkaninsu idan aka yi la'akari da su za a ga cewa magunguna ne wanda yake an haɗa su daga abubuwa daban-daban waɗanda suke da alaƙa da furanni kamar da ake ganin wannan. Akan yi amfani da su a ɓangaren abinci, a zuba a cikin abinci, ko kuma a yi shayi da su, ko kuma a dafa su da ruwan zafi ta yadda za a yi amfani da su, wanda yana da matukar amfani. Dukkansu kowanne da ake ganin nan yana da nashi amfani. Mafi yawa dai abin da ya shafi cikin jiki ne, abin da ya shafi koda wato kidney kenan, ko kuma abin da ya shafi anta, ko abin da ya shafi zuciya, da ma wato tsarkake jini daga maiko da sauran abubuwan da suke hana jini gudana a cikin jikin ɗan adam. Duka waɗannan tsirrai da ake gani waɗanda ake samar da su ake kuma noma su a ƙasar Iran suna da matukar amfani, waɗanda ake amfani da su a ɓangaren magunguna na gargajiya. To a halin yanzu kuma muna ɓangaren waɗannan abubuwa da ake gani wanda ruwa ne na ganyayyaki da tsirrai da kuma furanni, wanda yake dukkaninsu magunguna ne ake da su a ɓangarori daban-daban. Wasu daga cikinsu mun san su a nahiyar mu ta Afirka, wasu kuma sun danganci wannan yanki ne kawai, inda a halin yanzu za mu bi ɗaya bayan ɗaya wanda suke daga cikin mafi amfani a wannan ƙasa da ake amfani da su. Za a yi mana bayanin su domin mu samu ƙarin haske kamar da za mu ji daga bakin Dr. Bahari. جناب دکتر ببخشید این حرکیات که شما دارید میشه مثلا به یه چند تا به ما توضیح بدید ببینیم چجوریه مثلا؟ خب این مثلا عرق نعناع، خب خیلی پر استفاده است، تو همه خونه های ایرانی هست، ضد نفخ، برای هضم غذا استفاده میشه، طبع گرم داره. اینو برای رفع نفخ و کولیت و اینا به نوزادم حتی تو شربتاش جدید اومده فکر می‌کنم میدن. این که سنتیشه، اینم صنعتیشه، مزه خوبی داره، باهاش سکنجبین هم درست میکنن، سکنجبین نعنایی باهاش شربت درست میکنن. آره چیز خوبی. این مثلا نعناع خدمت شما، اینم که همون روز واتر یا گلاب معروفه. آره که یه جورایی تبر حرارت بدن رو تنظیم میکنه، برای قلب خیلی خوبه، یه ملین طبیعیه و خواص خب خیلی زیادی داره. گلاب و خود گل سرخ تو ایران هم خیلی پر استفاده است، هم توی شربت‌ها، هم توی سری غذاها مثل شل زرد و توی سری پلوها و اینا فکر می‌کنم خانم‌ها تو آشپزی استفاده می‌کنن. درسته. بعد عرق خار شتر هستش که برای پاکسازی مجاری ادراری استفاده میشه، برای دفع سنگ کلیه و اینا استفاده میشه و اینم طبع خنک داره، مدر. اینه که عرق کاسنیه که خب ایرانی‌ها زیاد استفاده میکنن برای پاکسازی کبد. اینم طبعش خنکه، تبر بازم مدر و اینا هیچ کدوم زیاده رویش خوب نیست. این چیزی نیست آدم هر روز استفاده بکنه. اینا داروه، غذا نیستش که آدم بیاد هر روز مثلا یه لیوان تو طولانی مدت بخوره. زیاد بخوره. آره اینا کوتاه مدتش مشکل نداره، ولی دراز مدتش میتونه خودش مشکل ساز باشه. بعضی از این گیاها خب الکل ایجاد میکنه توی این عرقیات. مقدار کم جدیدن توی آزمایشگاه ها فهمیدن که مقدار کمی ممکن الکل داشته باشه، خیلی کمه، ولی توی الکلی که متانوله، یعنی سمی الکلش و مسمومیت ایجاد میکنه، تو دراز مدت میتونه مشکل ایجاد بکنه. این همش کار ایرانه آقای دکتر؟ اینا همه کار ایرانه. آره توی ایران خب کاشان ویژگی داره توی عرقگیری، خیلی معروفه شهر کاشان.
شیراز هم همچنین، خراسان هم همچنین. آره هم به شکل سنتی میگیرن، هم که صنعتی شده مثل همه چیز دیگه، امروزیش هم هستش. پاستوریزه شده اینا. آره درسته. ماندگاری بالاتری داره. اینایی که سنتی گرفته میشه خب اینا درش که باز میشه باید تو یخچال نگهداری بشه. اینا مواد نگهدارنده و اینطور چیزا نداره توش، مواد شیمیایی، و خب سنتیه دیگه. بعضی اونایی که علاقه فراوری‌های سنتی دارن خب این بهتره. خب قاعدتاً گرونتر هم هستش ولی صنعتیش هم موجوده تو بازار دیگه. kamar yadda aka ji wannan bayani, dukkanin waɗannan abubuwa da kuke gani ruwa ne waɗanda aka samar da su daga tsirrai da furanni wanda kuma ana amfani da su a matsayin magani. Abin da ya fi shahara wanda aka san shi ko'ina a duniya shine wannan abin da harshen suke kiran shi da gulab, wato rose water, wanda ana amfani da shi a ko'ina a cikin faɗin duniya, kuma an san matsayin wannan abu da muhimmancin shi. Ɗaya daga cikin abubuwan da ake amfani da shi wannan shine, idan masu kallon mu za su iya sani, shine ana wanke dakin Ka'aba ne da wannan ruwa, wanda kuma wannan ƙasa take samar da ruwan da ake wanke dakin Ka'aba da shi daga wannan ruwa na rose water ko kuma ma'uwardi. Baya ga haka kuma akwai wasu daga cikin kamar da muka gani, akwai na na'ana'a wanda shi ma sannan ne ana amfani da shi a bangaren abin da ya shafi ciki da sauransu. Sannan kuma akwai wannan wanda ya yi bayani akan shi, wanda ake kira da camel thorn, wanda ɗaya ne daga cikin wannan ruwa da suke amfani da shi a matsayin magunguna, wanda yana da amfani matuƙa musamman ga wato ƙwada ko kuma kidney, kamar yadda ya bayani cewa yana kawar da duwatsun da suke shiga cikin ƙwadan mutum da kuma abubuwa da suka shafi ɓangaren mafitsara da sauransu. Wannan yana da matuƙar amfani. Dukkanin abubuwan da ake gani a wannan wuri na wannan ruwa wanda aka samar a wannan ƙasa suna da amfani, kuma kowane akwai ɓangaren da yake magani akan sa, kamar da muka ji bayani daga bakin dakta. To jama'a masu kallon mu, aka ce dai laifin daɗi ƙarewa. Mun kawo ƙarshen wannan rangadi da muka yi a wannan wuri, a wannan shago na magungunan gargajiya a birnin Tehran, a wannan unguwa ta Tajrish, a wannan wuri mai suna Attare Bahari. Mun ga abubuwan da suke cikin wannan wuri baki ɗaya, kamar yadda muka nuna muku, duka abubuwa ne waɗanda suke na gargajiya, waɗanda mafi yawa ana samar da su a nan Iran, kamar da kuma shi mai wannan wuri ya mana bayani, wato Dr. Bahari, wanda kuma mun amfana da abubuwan da ya bayani a kansu, wanda kuma da yardar Allah masu kallon mu a duk inda suke za su amfana da bayanan da aka yi baki ɗaya. Sai a kasance tare da mu, a biyo mu a wata saduwa ta gaba.